salam. Waye? Allah ɗan Nijar ne. Lafiya me ba? Ɗan Nijar ne ka muku ziyara. Na zo dabbati ne. Dabbati ka san ni masoyi internet to na zo ganta ko na bi ban ganta ba. Kuma ina son ta ne ni, son ta nake, auren ta ma nake so. Ba kai da kake zuwa dabbati. Ni da nake zuwa da auren ta. A kira mu ita na zo ganta ne saboda na ko na bi ban ganta ba. Nawa me sana'a? Sana'a na yi shayi nake. Sai za ka rike mu ne. To da shayi na kasa na rike ta kuma kan wannan gida ina so rushe shi dan gidan bene. Ina gidan bene da shayi na siyan ma iyayen ku moto, mama ku da baban mu duka za siyan musu moto. Allah kira mu da ta ba. Ni ban ganta ba. Rana na furen kira. Allah samo mu shayi da Allah. A kanka da mu. Da ta mu me zafi wannan. Ka san mu yan Nijar sai da shayi. Yan Nijar sai da shayi. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Na bada na ƙara da ƙari na tara tun farko tun can fari